aye raji kwallo raraji goruba raraji uwar mijinki ta zo raraji yaya kikan mata raraji sannu baba raraji su baba an iso ne raraji ga ruwa ki shanye ga dan waje ki zauna wan mijinki ya zo yaya kikan masa raraji sannu yaya raji su yaya an iso ne raraji ga dan waje ka zauna kishi yanki ta zo yaya kikan mata sannu banza banza an iso ne ku gafara in kasta ita kuma yadda zaba ki kanni ko in kasta sai a hadu sai a buga kafada ku gafara in kasta ki kanni ko in kasti to abu ne da shakatarwa to amma to me ga uwa miji an mata sannu da zuwa kaga ya kamata to kishi ya ma an sai a mata sannu zuwa wai dole kishi sai an sa kuma shi kishin nan yanzu idan baki da lafiya ita za ta tarereri yaranki yawa ita za ta tuka tuwa ta kwashe ta abin nan ko ba haka ba